To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una domin ta ƙara faruwa a jihar Kano kuma a unguwar Ɗorayi. A inda wasu fusatattun mutane suka banka wani ɗan fashin waya wuta ya ƙone ƙurmus kuma ya rasu har lahira. Tun da farko dai ana zargin shi wannan ɗan fashin wayar da kashe wata budurwa ta hanyar caka mata almakashi a yayin da ta fito daga gidansu da niyyar za ta tafi unguwa. Ya yi ƙoƙarin ya fusge mata jakarta don ya ɗauki wayar da take ciki amma ta hana shi budurwar. Sun yi ta ja'in ja ya zare almakashi ya caka mata a ƙirji. Inda ta faɗi wanwar tana ihu. Jin ihun ta ke da wuya al'umma suka bazama domin kawo mata ɗauki. Hakan ne yasa aka bi wannan da ake zargin ɗan fashin waya ne aka ƙure masa gudu kuma aka kamo shi. Kamo shi ke da wuya wasu suka fara cewa yarinya ta mutu ta mutu. Hakan ne ya fusata al'umma yasa suka bulbula masa fetur suka ɗora masa taya suka banka masa wuta. Ya ƙone ƙurmus kuma ya rasu har lahira. Duk da dai har yanzu babu wani cikakken rahoto daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Amma dai abin ya faru a Ɗorayi ne yayin da na zanta da wasu daga unguwar da al'amarin ya faru a Ɗorayi. A iya cewa wannan shine karo na farko da al'umma suka fusata suka banka wa ɗan fashin waya wuta ya ƙone ƙurmus har lahira. Da dai an saba ganin cewar idan an kama masu ƙwacen wayar ana ƙona baburansu ana kama su ana kai su hannun 'yan sanda. Ko ma dai me ya faru ɗaukar doka a hannu ba shi da amfani. Duk da dai wasu suna ganin cewar ko an miƙa wa jami'an tsaro su ba a ɗaukar matakin da ya dace a kansu da sun kai wata ɗaya biyu uku sai a gansu sun dawo cikin unguwa sun ci gaba kuma da wannan sabga tasu ta ƙwacen waya kuma ta kashe al'umma. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah Ubangiji ya kare mu ya kare zuri'anmu ya shiryar da al'ummar musulmi. Kada a manta da lakin da sharing. Eraban Kanawa daga Erabo Multimedia.